alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa mata da maza barkanmu da wannan lokaci. Sunana Yasmin Harka. Yau zan yi bayani ne akan kalolin gindin mata da nonuwansu. Zan dauki kowane ɗaya bayan ɗaya in yi bayani akan shi, sa'annan in fahimtar da maza da mata kan kowanne ne. Misali, akwai mace mai jiki. Duk mace mai jiki za ka samu gabanta yana da tudu sosai, sa'annan kuma yana da zurfi, amma za ta fi yawan rai. Mata sirara kuwa sun fi juriya, ma'ana sun fi jajircewa, amma su za ka ga jikinsu bayi da zurfi sosai, sa'annan kuma gabansu bayi da kauri. Su kuma suna da dauriya matuƙa akan wannan harkar. Mata masu ƙiba suna da rauni sosai, kuma sun fi marasu ƙiba ma'ana ruwa. Ina nufin duk macen da take da kaurin gaba za ka sami ta tafi gamsar da mijinta, ma'ana wurin saduwa. Idan har namiji yana minti 10 minti 15 akan mace, idan har ya samu canjin wannan wuri, ka san ko ne da daɗin shi da yanayin yadda yake gamsarwa, amma kuma ya danganta da iya kwanciya ga mata. Kalolin gindin mata ya kasance kala biyu, akwai mai zurfi akwai mai tudu. Za ka ga wata ciki har da koko. To idan mata idan ka same su sun fi gamsarwa matuƙa a fannin saduwa, kuma sun fi iya salon kwanciya. Idan har kai sa ka samu wannan macen, to tabbas za ka gamsu matuƙa a jikinta. Amma kuma mata sai fa kina yi kina shagwaba, ba wai namiji ya zo zai hau ki ko da a ce jikinki yana da zurfi ko baki da zurfi, kina da ruwa ko baki da ruwa, idan har kika iya kissa, kika iya kwanciya, kuma kika iya shagwaba, sai kiga kin gamsar da mijinki ta inda biki zato ba. Amma ya zama da kina da ruwa, kina da zurfi, kina da tudu, duk kin haɗa wa'innan abubuwa, amma baki iya shagwaba ba, kuma baki iya gamsar da mijinki ba, to tabbas ba zai taɓa jin daɗin kasancewa tare da ke ba. Idan kina da wannan, ki haɗa da shagwaba da kisisina, uwa uba kuma tsafta, ki iya gyara gurin, ki iya tsaftacewa. Ko da haihuwar ki 10 ne, idan har kin iya tsaftace wannan gurin, tabbas mijinki zai samu gamsuwa a jikinki matuƙa. Amma kuma shawara gare ku mata, ki kasance jajirtacciya wurin biya wa mijinki buƙata. Ki kasance mai juriya matuƙa, ki kuma jure, ki dinga ɗaukan ɗawainiyar mijinki, ki kuma dinga mai duk yadda yake so. Za ki ga wasu matan ga komai Allah ya haɗa mata, amma ba ta iya salon kwanciya. To me ke damun ku mata? Kin fi so ya dinga bin matan waje? A'a, dan Allah ki daure, ki jajirce. A sati ki dinga zuwa mai da kalan kwanciya ko da kala 4 ne. A musamman mu matan mu na Hausawa yanzu kwanciya ɗaya suka iya, kawai su kwanta rigingine suna kallon siri. To wannan ai bai cika gamsar da namiji ba. Ki zo da kalolin kwanciya ki gamsar da mijinki ta inda baya tunani. Mata a gyara. Zan yi bayani ne akan nonuwan mata. Duk da nonon mata ya kasance kala 9, amma yanzu dauki kala 3 in faɗaɗa bayani akan shi domin kowa ya gane. Mace doguwa za ka same ta da nono ƙanana, wasu kuma za ka ga Allah ya wadata su da shi manya. Kamar yadda za ka samu wani nonon yana da kauri, sa'annan yana da tsawo. Mai nono mai tsawo shi ne ya fi sauran kwanciya. Za ka ga wata mace kuma nononta yana da kauri, sa'annan kuma mai kumbo, shi ne za ka ga kan shi kenan yana da girma matuƙa. Wasu kuma za ka ga nonon nasu yana da girma sai kuma kan shi ƙarami ne. To duk ya danganta da yanayin halittar mata. Kowace akwai nau'in shi da kuma yanayin girman shi da kuma irin yadda ake sarrafa shi. Kuma duk wani iri Allah ya baki, ya kasance kin iya sarrafa shi, kin kuma iya gyara shi. Musamman mu matan yanzu, mun ɗauka da zaran ka haifi yaro ɗaya, yaro da ya sha nono ya tashi aiki. To ba haka bane. Yar uwa ki jajirce, ko da wani iri ne nono ki, ko da mai tsawo ne. Ma'ana nono mai tsawo ya fi saurin kwanciya. Za ki gan shi yana da kauri, yana da tsawo sosai. Shi ne da kin ba yaro 1 2 3 ya kwanta, to shi ma akwai dabarar da za ki yi, ko da ya kwanta zai miƙe. To kasance dai tare da ni Yasmin Harka a cikin tashata, za ku samu bayani ɗaya bayan